Akwai damuwa wallahi kwana na uku in ga sai haka nan in ga dare haka nan kullun sai gari ba ga wani gida na wannan gani akwai sa'a yau na samu jami'in sallah asuba Allah shi yarda. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Jama'a almajirin ku bara baya Allah fi sibilillah. A taimaka min da abin da ni ci. Almajiri. Na'am. Gomara to. Ban kira ya taho Allah na gode ma. Kakkana muku ladina. Yo lahiya mulau. Dan kai rade barka. Na wani ran kai. Sai ba ya gudu Allah almajiri na. Dan kai rade ban yi da tashi ba na shi kana haɗu wata magana. Ka na so ne ma. Kamar ya ka hasa ran kai rade kuwa. Ya aka ce ka kai waye an ce kai hankuri kuma ba kai. A'a kai Almajiri nake bida nake ga ubangiji ka kira ni zaka bani don Allah ya baka sai ka wulakanta ni Allah saka ya wallahi magana ba Allah saka a kiyata wallahi kai waye kai ka san ni waye ka ga na haka to ko kai wa haka wa a'a kai kana almajiri babu ko ne jiji kallakan Allah kai almajiri ne kana wani almajiri an ce ka hankuri ba kai ban wallahi hakuri kai biya ka ni wani ni kula ga to a ba mu ci wallahi ko a ga aiki to ka Allah saka a ga hana mu ci a ga buku na ran ci ban kai ban kai ban ba ni abinci ne da ma buru ma'azu mu'azzu wa almajiri ya ga ma'azu mu'azzu wa mu'azzu ƙarya haka wallahi ban kai ba na rance da Allah ko ka bani ko a sai